Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Ni Alai Dantala Garko Suya Sport. Alhamdulillah gogormaya mun yi ta kala ba ma a jihar Kano ba, wurare da dama, har kuma Allah ya sa muka dawo gida kasar mu jihar Kano, ana aka haife mu, aka yi mana komi. To alhamdulillah mu akan sana'ar harkar nama ba irin gogormaya da ba mi ba a faɗin Najeriya gabaki daya. Dan mun wa Allah godiya, duk mutumin da ya zauna a ƙasar Chad ya yi harkar banda ta nama, daga Chad za mu ɗauka mu kai Ibadan, mu kai Lagos, mu kai Fatakwal, mu je mu siyar mu dawo, har Allah ya kawo lokacin da muka zo muka zauna a gidanmu kuma a garinmu jihar Kano. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, domin mun yi gwagwarmaya da dama kala-kala ta sana'ar nama. To a takaice dai magana ta gaskiya za mu iya cewa ni Alai Dantala Garko Suya Sport. Garko Suya Sport na ganin ta yaye mutane bila adada, don mun samarwa matasa harka yi. Akwai harka ma da wadda ma bai gaje ta ba, ya shigo cikin mu, mun koya masa, kuma ya tafi yana takama da ita daga kan yan uwansa har zuwa iyayensa har annansa har matansa. Sai daga ba abin da za mu ce da sana'a fawa sai godiya, sai dai mu karewa Allah godiya a kanta, magana ta gaskiya. Saboda haka za mu ga ita sana'ar fawa wadda ma bai gaje ta ba yanzu ita yake yi, domin ta ƙara bunƙasa, mun ƙara zamanantar da abin, mun ƙara kuma ɗaukaka abin, an ƙara zamanantar da abin, ba ma irin na da ne wadda ake yin sa yanzu ba. Yanzu abu ne ake yin sa da tsafta, da gyara, da ɗaukaka. Za a ga da mata da maza ma yin sa ake yi, domin za ka samu gun da ake dafa indomi ma za ga ana gasa nama, za ka samu gun mace ma tana soya nama ta sayar. To haka suna fa ta ɗaukaka. Bisa daga ba abin da Alai Dantala Garko Suya Sport za mu gaya wa Allah sai dai godiya da fatan kuma alkhairi, domin da yadda ka ga iya faɗin jihar Kano Garko Suya ta kai kusan guda 12 zuwa 13. Saboda haka muna da matasa sama da ɗaruruwa wadda alhamdulillah a tare da shi wannan kamfani yana tare da su. Suna Sani Basiri Ismail, kuma alhamdulillah na yi primary school, special primary school a Sheka makaranta, na yi kuma government secondary school Open Nasarawa ce ake ce mata ke Nasarawa. Alhamdulillah da ban dai tsaya haka bare, na yi Kano State Polytechnic SOT kenan, na yi mechanical engineering a can. Alhamdulillah yanzu kuma ina nan dai ma'aikata ta Garko Suya Sport, kuma duk wani nama kamar yadda ake siyo musu a abbatuwa, alhamdulillah ni nake kawo shi kuma ni nake zuwa nake siyo shi. Kuma gaskiya mu a wannan harka ba abin da za mu ce da ita sai dai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya da shi kansa manajan director shi na Garko Suya. Ba abin da za mu ce masa sai dai mu godiya, don a ƙasansa muka samu, muka yi aure, muka gina gida, kuma alhamdulillah har yanzu dai muna tare da shi, kuma ana zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Da haka ba abin da za mu ce masa sai dai godiya. Kuma gaskiya ba ni kaɗai ba, akalla yana da yara wanda suke ci a ƙasansa, akalla za mu kai kamar mu 30, banda kuma wanda suka tafi a haka kuma suka je su ma suka mallaki wurinsu wanda suke zaune, kuma alhamdulillah duk dai a ƙasansa aka yi wannan abu. Da haka mu ba abin da za mu ce masa sai dai godiya, ko mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. To alhamdulillah ita dai kullum ala kulli halin sana'a fawa tana da wani abu guda ɗaya. Shawara ita ce, idan har mutum zai shigo ta, na farko sai ka cire wani abu guda ɗaya zuwa 2 zuwa 3. Na farko ka cire bakin ciki, na uku ka cire hasada, na uku ka zauna da kowa lafiya, na hudun sa karka ci hakkin wani. Idan har zaka takamar ka shigo har ka fara dan ka ci hakkin wani, ba fa abin da zaka samu. Sannan kuma na farko don Allah ina jan hankali ga duk wani mai sana'ar nama, daga kan kaina ni Alai Dantala Garko Suya Sport, ina ƙara gaya wa kusan irina da duk haƙurin da zamu yi da hididi yaran, ka san mu yaran mu wani ma baka yaye ba zai yaya kansa, wani ma ko yake fito gunka dai dan samu dan jari ije yaya kansa ba tare da ya shawara da kai ba, ka zama kai abokin adawarsa ko ka zama makiyinsa. To sai haka ni kiran da nake da muku irina
wadda suka goya yara sai dai fa mu ci gaba da haƙuri kuma mu ci gaba da kai zuciyarmu nesa, domin irin wannan abun babu daɗi. Idan mutum bai kai zuciyarsa nesa ba sai ka ga an dawo ana tashin hankali. To ita wannan sana'a da kaganta ta sana'a fawa, wallahi duk wanda ya shigo ta inda ya rike gaskiya za ta yi mai riga, za ta yi masa wallo. Ina mata masu aure ko waɗanda suke shirin da shiga daga ciki, wato amare. Kazalika mu ma maza bai kamata a bar mu a baya ba. Ayusha Beauty Salon mun shirya tsaf domin faranta muku. Ayusha Beauty Salon suna gyaran jiki, suna dilka, suna halawa, suna dukan da kunshi da dai sauransu. A Ayusha Beauty Salon muna washing, retouching, steaming, manicure, pedicure, muna makeup, casual makeup, bridal makeup, stretching ga mai bukata muna home services. Ayusha Beauty Salon and Catering Services. Muna da maganganuwa kala daban-daban kamar matsalolin da take damun maza da mata, matsalar sanyi. Muna da maganganuwa yana maganin shuga, typhoid, ulcer, hawan jini, wato shine Ayusha Herbal Tea. A fannin maganin sanyi muna da ingantaccen maganin sanyi, yana maganin cututtuka kala daban-daban. Kamar irin matsalolin da suke damun mata wanda ba su gane cewar ko suna da matsalar sanyi ba, za su iya tafowa da fitsarinsu domin mu auna mu san wane irin matsalar sanyi ne yake damun su, don mu tantance mu ba su maganin da ya dace. Muna da wani itatuwan da muke dafawa saboda matsalar mata da take damun su na illar sanyi, kamar haka muna dafa shi mu zuba a cikin baho wanda mace za ta shiga ta zauna, insha Allahu za a samu canji. Yan uwana maza ku garzayo Ayusha Beauty Salon don karɓar magungunan sanyi domin gyara dangantaka tsakaninku da iyalinku. Wani aikin sai Ayusha Beauty Salon. Da mai neman ƙarin bayani 08069010130 ko kuma 07063444573. Babu kamar Ayusha dan sun zama jigo. Kamar kuma misali irin wurin siyo shanu ko makamancin haka, gaskiya alhamdulillah duk yana iya tura ni na je na siyo masa. Idan a kwance take zan iya zuwa in siyo, haka idan a tsaye take komai girmanta kuma komai kankantarta zan iya zuwa in siyo masa ita. Kuma ba shi da haka zan iya zuwa a cikin abbatuwa in gyara in sai da kayan cikin da kai da kafa da fata ta alhamdulillah dukkan ina yi. Kuma a ƙasan wannan dai shi manajan darakta na Garko Suya. Alhamdulillah kamar a yanzu wanda muke tare da su, mutanen da muke da ƙasa a so a yanzu muke sana'a da su, wanda za mu iya cewa abokanan sana'a, dan ba za mu kira su yara ba, sai dai abokanan sana'a, abokanan neman cin abincin mu gaba ɗaya mu da su. Ai ina jin a takaice za mu kai mu kusan 110. Da farko dai a sana'ar fawa in dai har kai mai tsire ne, da farko in an kawo cinya abin da kake fara burin ka fara aiki da shi, abin da za a fara ciro ma shine takanda. Farko abin da yasa muke buɗa naman tsire domin ya bambanta da balangu, tunda tsire daban nama na balangu daban. Domin shi tsire sai an buɗa shi sannan a soka a baɗa a sa masa yaji. Shi kuma balangu ganinsa muke masu yi haka za su bar shi ba tare da sun buɗe naman ba. In dai tsire ne kowane iri ne, in dai tsiren ya amsa tsire sai an buɗa shi sannan a soka shi. Kuma sai kowane iri ne sai an sa mai yaji. Kowane iri ne in dai tsire ne sai da yaji, domin yaji shine tsire. Abin da muke nufi naman suru wato ɗanyen nama kenan. Shi ne ɗanyen nama, duk abin da kake so naman suru shi ne ɗanyen nama. A wannan inda kake so me haka za a baka. Akwai kilo, akwai cinya ɗaya, wani kake so shi za a iya baka nan. Ni ne manaja bangaren gurasa da nama da muke sayarwa. Ya kasance muna sayar da gurasa naira 100, nama akwai ɗan 200, akwai ɗan 500. Yacce kake so dai haka za a sama. In kana son kamar gurasa da nama kamar 200, 300 duk za mu iya sama. In kuma ya danganta in abin da za a sama ne, za a sama kabeji, za a sama albasa, za a sama kukumba, za a sama tumatir. In ba ka so to duk abin da kake so da shi za a sama a jiki. In ya albasa da kabeji kake so to, in kuma ban da shi kake so to duk abin da kake so da shi za a zuwa ma a ciki. Tsire lokacin da za mu fara shi sai mun samu naman kashiya daban wanda za mu yanka mu buɗa shi. Idan muka buɗa shi
a soka kashiya sannan mu yanki mai mu sa a kan kashiya sannan mu fidda ƙarin ƙari mu ɗora masa sannan kuma mu sha 'yar kai mu buɗe 'yar kai sannan mu ɗora a kan kashiya. sai da kuma ina ƙara jan kira game da shi sarkin fawa na wani jihar Kano mai haƙuri mai biyayya mai ladabi da biyayya kamar yadda yake ƙara kawo ci gaban jihar Kano akan sana'ar fawa to muna godiya ga gare da 'yan kwamitinsa ga baki ɗaya muna ƙara gode musu kuma muna ƙara gode musu kuma ƙara jajircewa kuma a ƙara taimaka mana akan sana don duk wanda yace yau sana'ar fawa a zo a gyara to alhamdulillah sai dai mu masa godiya ba wani abu da zamu ce masa sai dai godiya sannan kuma muna kira ha'ilo ga malaman tsafta masu bamu kula da duba mana wuraren da muke sana'a da kuma gudunmuwa da suke bamu ta gyara kayanka dan duk wanda zai ce gyara kayanka ai ina ganin masoyanka ne ba makiyinka bane to sai da su ma haka malaman tsafta wanda suke duba mana irin duba gari da mai gidanmu Jafaru sarkin tsafta na jihar Kano ita yi ƙarayi ba abin da za mu ce masa domin ya ba mu gudunmuwa kamar Jafaru sarkin tsafta a jihar Kano ba abin da za mu ce masa sai dai godiya mu dai Alai Dan Tala Garko-Suya Sport ba abin da za mu ce da Jafaru sai dai godiya domin kullun ala kulli halin da ake cewa mu gyara nan mu toshe nan mu ƙara wanke nan mu ƙara gyara nan to sai ka ba abin da za mu ce da Jafaru sai dai godiya Jafaru sarkin tsafta akan sana'ar mu ta maganar tsafta ka kamar yanzu akwai wani abu da aka ƙara kawo mana mu 'yan ƙungiyar jihar Kano ma ta ma ƙungiyar fawa gaba ɗaya duk mutumin da yake bai je wani certificate ba na maganar tarin fuka ciwon hanta ciwon kuturta gashi nan dai cutuka kala-kala duk wanda bai da wannan form din mun ba da goyon bayan cewa gwamnatin jihar Kano ta dauki mataki akai na wannan gyara da suka yi aka fita mana da shiya na kowanne mai aikin nama sai ya je yayi wannan form ya zo ga sunansa ga komai na aikin nama to kaga wannan ci gaba ne ga aikin nama kuma ha'ilo na ƙara kiran da Allah da wadda ba su yi ba su je su ƙara yin wannan fama-famai na wannan tunda cutuka sun riga sun zama na zamani saboda haka ba abin da za mu ce da gwamnatin nan sai dai godiya ko muna godiya ga Jafaru sarkin tsafta na jihar Kano gabaki ɗaya. Na je na samu wani malami na masa magana ya ce in samu gero kwano duk shika ɗaya kwano 10 ya ce idan na ba da shi sadaka to ta zubi. To ka je gurinsa tsaya ka je gurinsa idan ka sake mata saki 3 sai ya sake gaya ma ka sai geron kwano 30 ka sake dawo. Kin ga zaki aure dameji tsakaninki da Allah? An ba gaskiya ba zan iya auren sa ba. Kaddara ce ba ni na cuce ki ba. Ni ma kan kaina ba sani ni ba. Gani nake yi? Ko san da take tafiya ta barin man na gani ne. Ban gani ba ne ma. Cikin wurin nan fa can ciki din gaba. Jama'a rasa inda zai yi atishawa sai ya zo gabanki. Ba ta ganin mutuncinka, ba ta ganin darajarka, ba ta san mutuncinka ba, to ba da ni ba, ni ma tantirin ɗan duniya ne. To ita wannan yarinya a ina take kuma a wani gida take kuma ya sunanta? Sunanta tsohuwa. Don idan shi ma hukaci ne ke ma hukaciya ce? Au kai ma? Ni da kai dai in dai alheri ni da kai wallahi babu domin na zo kai mu rawar daki zan wasa kuma na Allah dan Allah da ka. An haura gidan wancan an je an haura gidan wancan ba kai ba damar su shigo mata garin nan. A ce ni nake aure ke wai wannan tabarin nace kisan kai ka zo kai da ita. Ba magana ki ban dama daura miki El kamar ya El wacce irin El zaka daura mu? Abin da isa duk abin da baka san shi ba ka nemi ilimin sanin sa duk abin da baka iya ba ka iya shi. Na ga alamun kamar ke sabo yanka ce in daura miki El sai in kai ki wani guri can ki babe sai in daura miki yana can cikin lafiya baka lafiya salawa kalangun takarda ya ke gani amma wallahi ka bani mamaki ban abiwa a fuskar duk wanda ya ganka fa ya ga mutumin arziki ka je ka lalubo wa datsiya ka zo ka jabge mu da gida an ce yayi wata kalma wai ya tafi da wani abu kuma ya bar wani abu za kuma a bi shi neman wani abu. Duk ranar Laraba misalin karfe. Kaga dai wannan shine tsiran, wannan shine tsiran. Farko wannan ita ce ƙashiya, wannan kuma shine mai na jikin cinya, wannan kuma shine ƙarin da muke gaya muku, wannan kuma shine ƙarkai na tsire wannan ƙarkai kenan. Saboda haka yanzu tsire nan an gama soka shi
abin da ya rage masa yanzu za a sa masa yaji a baɗa a gasa, sannan tsire ya tabbata tsire ya ansa sunansa, abin da ya rage maka sai dai a yanka maka ka ci. To ai alhamdulillah magana fa muke yi da kai ta wadda ba su gaji abin mu ma shigowa suke yi saboda ingancinta da kuma kyanta. Duk abin da ka ji mutum yana cewa kada ɗansa ko jikansa ya gace shi akan yana ganin ai ba na gaskiya bane. Ai ni alhamdulillah ina ganin a yadda Allah ya bani zuri'a, inda zuri'a ta za su yi wannan sana'ar kamar yadda na samu rufin asiri akan ta, ta ina fatan kowa ma ya zo yi ta. Domin na farko menene a sana'an nan fanan da kashi na fa a yanzu muna da reshe a Madina baba aikin mu kenan. A Madina kansa ma da kashina a cikin garin Makka da Madina akwai kungiyar da muka zauna da mahauta aikin mu kenan da Larabawa. To ya zaka ce kuma wani naka baka son ya gaji wannan sana'a? Ai kai ya banza. Idan ka ji mutum yana ce yana gudun wani nasa kar ya zo irin abin da yake. To ina ganin a zuciyarsa ba mai kyau bace. Kuma abin da yake ba mai kyau bane. To ni a shirye nake da duk wanda na haifa a rayuwata in dai zai zo Allah ya dauka shi akan wannan sana'ar ya zo ita. Menene? Na farko sana'a dai ka kula da addininka, ƴaƴanka su kula da addinin su, ka karkace haram, ka kula da addinin karkace kayan wani, ka kare hakkinka, ka san Allah ya ce annabi ya ce. Sannan ka san hakkin wani, ka san naka hakkin, ka san kuma wani baka ta hakkin wani ba. To ya zaka ce kawai ba za ka zo ka yi yaro baka sai aka zo kai wannan sana'a ba. Ai duk wanda na haifa inda zai yi wannan sana'a da mu addu'ar da zamu Allah ya dauka su akan ta. Su zauna lafiya kamar yadda muke da rufin asiri a cikin ta, wadda alhamdulillah ba abin da zamu ce ga Allah ga wannan sana'a. Dan duk abin da ake wa bawa Allah ya riga yayi mana. Yawwa har ga Allah ina da sha'awar ɗana ya gaje ni akan sana'ar fawa, har ma ya zamanantar da ita a ji shi ma a ƙasashe, shi ma yana yin ta kuma ya alfahari da ita kamar ni ma nake alfahari da ita yanzu. Dan gashi yanzu ma mun fara, yanzu ma shi muke ta yi, tun safa muke daga nan har dare mutum ya zo har karfe 12 karfe 2 in ka zo wajen nan zaka same mu, zaka sai da abin da kake so ka siya, kuma in ka zo Allah ya so yadda ka samu komai da komai kamar yadda muka faɗa, ba abin da zaka rasa sai dai in baka zo ba, amma har dai ka zo zaka samu. Ga kwastomomi ko muna tare da su, muna mu'amala da su, kowanne muna jin daɗi, kowanne kuma yana jin daɗi, muna rabuwa da su lafiya kamar yadda muke so mu ma. Ba wa so a ce mun yi faɗa da kwastoma, an tafi an yi faɗa mutum ya ce ba dawa zai ba, gwarai mun fi so a yanzu ka tafi yanzu nan ka dawo ba sai ka je ka rade ba. Ala kulli halin a kullum ba abin da zan ce da iya kwastomomi na ma na jihar Kano sai godiya ga gare su, kuma ina ƙara miƙa godiya ga duk wani kwastoma mai zuwa Garko Suya ya zo sai na masa ina masa godiya, kuma ina fatan alkhairi a gare shi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗaya da mu da su, Allah ya ba su abin da za su sai kawo mu. Sannan duk wani abokin alaƙan talagar Garko Suya Sport ai ni ina ganin ba da wani abokin adawa ko makamancin wani, dukkan abokanai na juna wanda za mu zauna bai junan mu shawara ga baki ɗaya mu tsakanin mu da su. Ai duk wani mahauci in dai tsakaninsa da Allah yake to ba zai rike gaba tsakaninsa da wani. Ai sai dai a tare a tsire tare a gudu tare. Mu bayo kanmu kuma juna shawara da za mu ƙaru da ita ba shawara da kanmu zai bambanta ba. Ko ba magana ta gaskiya ba. In dai har ka gaji sana'a kuma ka gaji a gidanku ka gaje ta to gaban me za ka yi da wani. Abin da Allah ya maka fa shi zai maka. Ba zai taɓa ɗauko hakin wani ya baka ba. Ba zai taɓa ɗauko rabon wani ya baka ba. Ba za a ɗauki rabonka a bai na wani ba. To me za ka kuma da wani ka ɗauki wani mataki a kansa. Duk yadda ya ga bawa ina nan fa Allah shi aje shi a wajen. Sai daga kowa daga kan abokanai na zuwa abokanan sana'a zuwa kowa da kowa ne wa kowa fatan alkhairi. Allah kuma ya ba mu sa'a kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mu akan sana'ar mu da muke. Kuma kai ma da ka zo miki wannan magana da kai nagode Allah ya ƙara ƙarfin goya, kuma kai ma godiya nake Allah ya ƙara ɗaukaka mu akan sana'ar mu gabaki ɗaya kai ma na kuma gode Allah ya saka.